Nan zan kafa in tsare. Yau za a cin zali. Yau zan kai duk wanda ya zo wucewa ta wajen na ya jawa kansa bala'i. Ana sai na matsayin mahaukaci zan je kawai. Alƙur'an sai na zage kai dukan da malamin ka zama a makaranta sai na ba wanda ya fi shi. Alƙur'an. Kai, wai ba wanda zai to wani. Fada, I want to, mama, I want to spoil my life. I want to, Mahaukaci ne. Masha Allah, ta ma a hanyar na ai san ba a rasa jama'a. Ai dole in kafa gobe sai na dawo, bari wani ya dawo. Kai ba Allah lafiya yake duka na ne. Mahaukaci ne. Ni ma na garma. Ni ku taho. Duk wanda ya to in zuba mai in ƙara an taya mai tafi da gudu wallahi. Za a ce rayuwa ba nishaɗi. Ai rayuwa da nishaɗi ta fi daɗi. Alƙur'an. Ni ba hukaci ne. Lafiya? Ni ma hukaci ne. An wannan mahukunci ne na